Jama'a barka da dawowa cikin zauren akwai turanci. Yau kamar kullum za mu yi magana ne akan kalmomi na turanci guda biyu masu kama da juna kamar want da need. Kalmomi ne guda biyu na turanci waɗanda mutane suke amfani da su. Misali, idan mutum yana son ya yi wani abu zai ce I want to do this, ina so na yi abu kaza. I want to buy this, ina so na saya abu kaza. To buƙatuwa na mutane shine want, kamar yadda muka sani. Idan kuma buƙatuwan ya zamto na dole wanda ake matuƙan buƙatuwa zuwa gurin shi shine yake zama need kenan, wanda dole ana buƙatan shi, kamar cin abinci, kamar yin wanka, kamar yin ire-irensu. Don haka za mu yi dubi ga examples ɗin nan kamar haka. I want to buy another car before December. I want to buy another car before December. Ina so na siya wani mota kafin watan 12. Ina so na siya wani mota kafin watan 12. Kun ga yana da mota amma yana so ya siya wani mota, bukata ne, amma ba abin da yake so ya yi amfani da shi bane zirkan. Kun fahimci wannan? Sai kuma example na biyu shine I need to refill my cylinder gas. Ina so na refilling cylinder gas ɗina. Shi cylinder gas wani abu ne wanda ake amfani da shi a wurin girka abinci. Kaga maganan girki maganan abinci kenan. Dole sai an ci abinci kafin rayuwa ya ci gaba da yi. So wannan bukata na refilling wannan cylinder ya zama dole. Kun fahimce ni? So akwai want, akwai need, akwai bukata na kowa da kowa, akwai matsalin bukatuwa. Kun fahimta wannan? To mai magana shine Aliyu Rilwanu. Za a iya yin following saboda samun content irin wannan, kuma za a iya sharing saboda video din ya sami wani dan uwa wanda bai samu wannan bidiyon ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.